Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanku da zuwa wannan channel namu mai albarka wato tsohon kundi TV. Wannan channel ta mai albarka tana amfana da ku da abubuwa kala-kala. Amma fa kar ka manta da wannan domin ita ce jigon wannan gida namu mai albarka wato subscribing. Ka dana mana shi. to Allah yadda za ka samu wannan matsayin wa gaira da wannan sa wa fatawul khairati idan mutum yana nufin budi na alkhairi ma in naɗe naka dubu ne wa zuhuru tajaliyati idan kai muridi ne kana so Allah ya ma tajalli na samun daraja ko na ganin annabi ko samun a fadar Allah ka samu higa fadar Allah to kai alwala kai naɗe naka dubu to yanzu Allah zai ma tajalli to mun hada inna da naka da inna anzalna mun faɗi duka in mun zo kan inna da naka in ba mu faɗi falalan ba nan a can to anan mun faɗa to ku ja mana inna anzalna mu fassara sai mu yi baki addu'a ga alƙali ma ya zo bismillahir rahmanir rahim inna anzalnahu fi lailatul qadr Allah ya ce inna mu ne anzalnahu Allah ya ce muka sauke alqur'ani jumlatan wahida jumla guda daya daga allan lauhil mahuzi ila sama'i duniya zuwa ga saman duniya fi lailatul qadri a daren lailatul qadri ai ashrafu dana ne wanda yake sharifiyar dare wal azama da girma dan malamai sun yi jayayya sun ce wai da lailatul qadri da daren da aka haifa annabi wanne ne yafi to da aka yi ruwa rana a gane cewa daren da annabi ya zo duniya ya fi daren lailatul qadri shi daren lailatul qadri mala'iku ne suka sauka yi kuma wannan daren an sauke daren da aka ce annabi ya sauka ai ba dare irinsa kuma aka yi makabala wai da daren da ranar wanne ya fi aka ce dare ya fi rana shi rana mai daraja ranar juma'a sai ranar arfa sai ranar mina sai na ranar karaman idi sai ranar babban idi wayannan su ne ranaku dare kuwa akwai daren da aka yi rajab da annabi ba a yi isra'i da annabi ba sai da dare ba a sauke ƙura'ani ba sai da dare muna nawa biyu daren lailatul qadari cikin dare ne annabi bai zo duniya ba sai a dare to so da haka malamai suka ce dare ya fi rana dare ya fi rana yasa da dare ake ganawa da Allah malamai kuma abinda suke ganin ranan a dare ake magariba a dare ake isha da ragowar dare ake asuba azhar da la'azar su ake yi da rana to malamai sun ce dare ya fi rana kuma dare rakin daren da annabi ya zo duniya ya fi kowane dare ina fata kun fahimta to ya Allah ya ce wa ma adraka ma lailatul qadr wa ma adraka me ya sanar da kai ne a alamaka ya Muhammad ma lailatul qadr daga daren lailatul qadr ta azimi shanuha wa ta'jibu minhu saboda ban mamaki yi daren lailatul qadr to malaman sun kai ruwa rana sun ce wasu suna ga 21 ga wata akwai wanda suka ce a 23 ga wata akwai wanda suka ce 25 ga wata akwai wanda suka ce a 27 ga wata akwai wanda suka ce 29 ga wata kowa da hujjarsa wanda suka tafi 21 yi sura nan na inna anzalnahu hi ɗaya ne wanda suka ce a 23 ga wata lailatul qadari a suran guri uku ne wanda suka ce a 25 ga wata ita suran ayanta 5 ne wanda suka ce a 27 ita lailatul qadarin harafi 9 ne lailatul qadarin duka lissafa 9 zai baka 9 sau uku kuma 27 to saboda haka malamai sun kai ruwa rana sun ce in dai za ta fice tana 27 wanda suka ce tana 29 lailatul qadarin harafi 9 ne to amma an dawo in dai daren 27 yayin kaga daren ma ka gani ba gani ba dai kana cikin ladan to saboda haka an fi neman ta dai a goman ƙarye a yi ta lalamanta abubuwa guda uku ɓoye su da Allah ya rahama ne Allah ya ɓoye sa'ar juma'a da an san sa'ar juma'a sai a sa'ar za a yi ba da sauran lokacin ba za a yi ba saboda a yi ta fama tun daga hudowar juma'a
har fadawanta a yi ta ibada Allah ya boye don a yi kokari a ibada an san iya lokacin zai mutane sai kasala ya fada musu shi yasa Allah ya boye sa'ar juma'a kuma Allah ya ce hafizu ala salawati wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitin da Allah ya ce hafizu ala salawati ku kiyaye lokaci sallah ala salawati wa salatul wusta da zababbiyar sallah da an san sallar wusta ita kadai za a ba karfi sauran sallolin ba za a ba da karfi ba to amma rayin sanin salatul wusta to rama ce gare mu in azhar yayi mukama da karfi in magariba yayi mukama da karfi isha mukama da karfi asuba mukama da karfi kowanne sai mu bada himma saboda an boye ta da an tansa a fili to ba za a bada himma ba shi yasa lailatul qadari ma haka Allah ya boye ta dan a bada kokari a yi ta ibada wannan shine dalilin boye wa'annan abubuwa masu daraja lailatul qadari khairun min alfi shahr lailatul qadari hi daiwa ɗaya dare a daren lailatul qadari khairun min alfi shahr ai yafi wata dubu yafi ibadan wata dubu annabawan da suka fice a gabanin mu ba samu wannan dama ba wannan Allah ya yi ta ne saboda alfarmar saboda darajar annabi Allah ne mana wannan alfarman idan shekaran ka uku a duniya in daren lailatul qadar yazo ka fice kai daidai da kana shekara 80 shekaran ka 80 kana ibada haka za a ma kurin lokaci kankani Allah ne ya kawo hikimomin da za mu fice gaban mutane alfarman annabi in ba haka ba yaya a ibadan ka na rana da ya fi na shekara 80 kuma kwana 10 ne yau kana da ladan shekara 80 gobe kana da ladan shekara an je kwana 10 80 sau 10 800 duk dadewan da sa'adawa suka yi daga mun yi shekara ɗaya mun fi su ko ma sun bi Allah ko ma sun bi mun fice su saboda darajar wannan annabin nan Allah ne mana alfarman manzon Allah saboda haka aiwa Allah godiya darajar annabi muka samu lailatul qadari lailatul qadari khairun min alfi shahr tanazzalu al malaikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr tanazzalu al malaiku suna sauka a daren lailatul qadari suna ta nema mana rahama wa ruhu fiha da jibrilu hima yana sauka wasu malaman sun ce jibrilu ne ko wani mala'ika bi izinin rabbihim da izinin ubangijinsu min kulle amrin ga duk wani umarni qarahu Allah da Allah ya hukunta fi hali tilka sanati a wannan shekara ila qabilin ga shekara mai zuwa min din nan sababiya ce bi ma'ana alba'u salamun hiya hatta madla'il fajr salamun hiya suna nema mana gafara a ciki ba za su daina ba Allah kai wa al'umman annabi gafara Allah kai wa al'umman annabi gafara to ba za a daina wannan ba ta madalal fajr hal al fajr ya leko to in kun duba sharhin ku za ku samu bayani a cikin saman za mu tsaya iya nan tun daga